Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanku kuma da sake kasancewa da mu a wani sabon littafi mai suna ta min kankanta. Kamar yadda ne muku alƙawari, bayan mun gama wancan littafin to za mu saka muku wani. To ga mu ɗauke da sabon labari wanda Zara'u Sirbajo Muhammad ta rubuta. Ni kuma Abubakar Sadiq zan kawo muku shawarar tamu nake cewa, ai sauraro lafiya. Ta min kankanta kashi na 1. Zara'u, ya kamata ki fito haka fa ku wuce. Tun ɗasa hannu suna tsaye suna jiran ki. Ba fa na son sakarcin banza. A cewar dattijuwar matar da ke zaune akan kujera zaman tsakar gida, tana ɗaura nono a ledar siga. Daga can bakin bukkar da ke kusa da dattijuwar, wacce aka kira da Zara'u ce ta fara magana. Inno, dan Allah dan Amina Bijo, ki bar ni in saka can baki na cikin kwanciyar hankali. Ke ba ki san idan mutum bai yi kwalliya ba ko kallon shi ma ba a yi? Aikin kawai. Yau tun ba da ke sa jan bakin nan amma har yanzu babu mashinshini. Sai asara kuɗin siya miki jan bakin da nake. A cewar inna da ke daga waje tana zaune. Fitowa ta daga cikin bukkar tana mai gyara ɗamar da ta ci a kukunta. Ko ina na fuskanta kwalliya ce irin ta Fulani. Laɓanta shafe da jan bakin. Yarinya ce da dududu ba za ta wuce shekara 15 da haihuwa ba. Ke dai inda kina da matsala. Bakinki ba zai taɓa faɗa alkhairi ba, sai shari. Ni ɗora min mu tafi. Ta ƙara shi magana tana mai turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Kamo ta ɗora, sannan ta ɗora mata ƙwaryar nonon a kanta. Ta miƙa mata ledar biba da aka sa ludiya da ƙorai a ciki. Ta juya gun sa hanne da ke tsaye zaman jiranta. Ta sakar musu murmushi wanda ya sa kumatunta suka lotsa. Sannan yar siriri ya wushire ta ita ma ta bayyana a tsakiyar fararen haƙoranta masu kyawun tsari. Ta kada baki tana faɗin, na ɓata muku lokaci ko? Ku yi haƙuri, mu tafi kar mu sake ɓata wani lokacin kuma. Murmushi suka sakar mata, sannan suka ranka ya suka fice. Bayan sun yi wa innar ta sallama. Da fasike suna taɓa firarsu kamar ko da yaushe. Ɗaya daga cikin ƙawayen mai suna Haule ta fara magana. Wai duk wancan nan namun fa, muna yin aure musamman idan ba riga ɗaya muka yi aure ba, duk rabuwa za mu yi ko? Dariya Zara'u ce sannan ta ce da su, Allah ya kyauta. Ni a rada ko birni na je, a can ne aure wallahi ba zan bar kawance da ku ba. Bare ma dukkaninmu insha Allah a riga ɗaya za mu yi aure. Anna ce ta amshe da faɗin, ni auren ma tsoro yake ba ni. Kun ga dai Ma'u kamar abin arziki Rabi'u ya aure ta, amma ku dubi wulakancin da yake mata a yanzu. Ke za na shiga makaranta ai, dan ba zai yarda wani namiji ya dinga wulakanta ni ba. A cewar Zara'u da ta yi magana tana mai sakar musu murmushi. Da wannan hirar ta suka ƙarasa fitowa daga cikin dajin Falgore inda rigar tasu take. Suka miƙi tsawon titi zuwa inda barikin sojoji da ke a dajin yake. Saboda an kawo sababbin sojoji da ake ba su training a wurin, na haka wajen cike yake, ya zama kamar wata kasuwa. Dan motoci ma da suke shiga cikin wurin saboda yawan sojoji da suka taru a wajen. Ba su jima da zuwa ba, kowace kayan da ta zo da su ya ƙare saboda ƙarancin abincin sayarwa da ke wajen. A hannu ma ake siya, don duk da ba wani abinci a wurin sosai. Gurin mai sai da biredi suka ƙarasa, kowace ta sayi guda, sannan suka juya cike da farin ciki na sun sayo biredi za su ci yau a wurin alabijin suna na Zina. Zina wata ƙawarsu ce wacce suke ƙawance da ita, sai dai Allah ya kawo mata miji don haka ta yi aure da wuri, kuma yanzu haka ta haihu. Karo suka ci da wani matashin soja sanye cikin kwandon sojoji, hannun shi rike da wata zabgigiyar bindiga AK-47. Yana sanye da riga t-shirt ame girin da hular sojoji a kashe. Ba laifi, kyakkyawa ne na gaske. Rabi'a suka ta gefen shi za su wuce. Ya saurin shagabansu yana mai sakar musu murmushi. Dan Allah ku yi haƙuri, mu baƙi ne a nan, kuma abinci muke so mu ci. Isowar mu kenan daga garin Abuja amma mun rasa abin da za mu ci. Harara Zara'u ta kalla mai sannan ta ce da shi, amma saboda tsabar baƙin hali, ai kuna ganin mu muke tallan nono amma ba ku siya ba. In yunwar kuke ji me ya hana ku to ku siya tun kamin ya ƙare. Murmushi yayi dan ya fahimci yarinyar akwai tsiwa. Cikin tausin murya ya fara magana, ba mu lura bane kamata, amma ki haƙuri. To yanzu me kuke so mu yi da ku?
tunda mu dai ba abinci bane balle ku cinye mu, a cewar Zara'u da ta yi magana ba tare da tsoron komai ba, don har ga Allah ya taba karamin abu ne yake firgita ta. In anan kuke, don Allah ku taimaka mana, kuɗin cefane za mu ba ku sai ku dafo mana ku kawo mana ni da abokina. Shiru suka yi, daga can Hanna ta kada baki tana faɗin, gaskiya rigar mu da nisa, ni dai ba zan iya wannan jidalin in je in dawo ba. Yo in ba wahalalle ba, waye zai je gida kuma ya sake dawowa, a cewar Haule. Don Allah ku taimaka, wallahi abokina yana da lalurar gyambon ciki, baya jure yunwa ko kaɗan. Don Allah ku taimaka ku yi mana wannan alfarmar, wallahi idan ya fara jin yunwa ba za mu ji da daɗi ba, za mu biya kula don girkin da za ku yi mana, a cewar matashin sojan da yi maganar kamar zai yi kuka. Kawai Zara'u sai ta tsinci kanta da tausayawa abokin nashi, saboda har ga Allah ya ma tana da lalurar gyambon cikin, ta san azabar ciwon. Na haka kawai sai ta tsinci kanta da cewa, kawo kuɗin zan dafo muku, sai dai fa da nisa, da fatan za ka iya jira na. Da sauri matashin ya gyaɗa mata kai, saboda tun ɗazu yake neman wanda zai dafo masa abincin amma bai samu ba, ga abokin shi da shegen taurin kai. Ko da yunwa za ta ci shi, za ta kashe shi, ba zai yarda ya ci abincin sayarwa ba, shi yasa dai ya biye damu. Hannu ya sa a cikin aljihun shi ya ɗebo kuɗi masu yawa da shi kan shi bai san adadinsu ba, ya miƙa mata. Juya kuɗin take a hannun tana maki, amma bata ce da shi komai ba, ta ɗauka suna son abincin da yawa ne. Na haka ta ce mashi, zan kawo ma insha Allah, ka tsaya a bakin titi daidai inda za ka ganni da wuri. Godiya ya mata sosai, sannan ya wuce, sannan ya ce da ita, mu haɗu kawai a nan, zai fi miki sauƙi. Sunana Kaftin Jamil Ahmad, zan jira ki a nan. Bata ce komai ba, suka juya suka wuce ta da ƙawayen nata, wanda gaba ɗayan haushinta suke ji. Cikin fushi Hanna ta fara magana, nufin ki dai ba za ki je gidan sunan ba ko? Shi yasa kika amshi girkin wasu gardawa waɗanda ko sanin su ma baki ba. Ba tare da damuwa komai ba a ranta, ta kada baki tana faɗin, dan ba ku san ciwon ulcer ba ne, da ku da kanku kun tausaya wa abokin nashi. Ni dai zan dafa musu abincin saboda Allah. Tana kaiwa nan ta gaba abinta ta kyale su a baya. Gwada saura haka Zara'u ke tafiya zuwa gida. Da azahar ta kusa, domin azahar ta kusa, tana shiga gidan. Bukar Inna ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Wai har kun sayar? A cewar Inna, bayan ta amsa sallamar ta. Murmushi Zara'u ta yi, sannan ta ce da ita, wallahi Inna mun sayar. Yanzu ma sojoji ne suka roƙe ni in dafa musu abinci, wai yunwa suke ji. Gashi suna da mai ulcer a cikinsu, shi ne nan dawo in dafa musu. Daga haka ta kwashe dukkan komai abin da ya faru a can, ta faɗa wa Innar tata, har da kuɗin da suka bata. Sosai Innar ta tausaya musu, sannan ta ce da ita, Allah ya maki albarka Batulu, daɗina da ke akwai tausayi. Mazo ki je ki ce fa ne, sai a yi musu da sauri ba. Daga haka miƙewa suka yi, suka fito tsakar gida. Inna ta bata kuɗin cefane ta tafi. Aiko kamun la'asar sun kammala komai. Abinci lafiyayye suka girka, ba mai cewa daga riga aka girko shi, domin har da cincin, dubulan, duka waɗanda ba za su lalace a nan kusa ba. Kasantuwar can cikin garin Falgore Zara'u ta ji ta yi cefane, shi yasa ta samu komai da suke bukata. Kasantuwar 'yan makarantar gaba da firamare da ta yi, kuma ɓangaren science. Gashi ana koya musu food and nutrition, hakan yasa ta koyi girki sosai. Ga kaji da zabi da suka soya, rabi da man gyaɗa rabi kuma da manja, saboda mai cutar ulcer da aka ce yana da shi. Suyar sosai ta yi kyau, a laidoji aka juye, sannan aka zuba abinci a cikin kulan baffanta. A babban roba suka zuba komai, sannan ta yi gammo ta ɗaura a ka. Inna ta ba da canjin naira 5,000 da ya rage, ta ce ta mayar musu. Amsa ta sannan ta juya ta nufi barikin. Ta dauki akalla kusan mintuna 45 tana tafiya a ƙasa, kamin ta samu nasarar fitowa bakin titi. Sannan ta ƙarasa wurin barikin sojojin, inda a nan ne suka yi za su haɗu da shi. Ta ƙarasa, ga mamakin ta yana tsaye a wurin yana jiranta. Yana hango ta da sauri yana mai tarbarta, fuskar shi ɗauke da murmushi. Kama mata kayan yayi ta sauke, sannan ta ce da shi, ku yi haƙuri, wallahi gidanmu ne da nisa, shi yasa ka ga na ɗauki tsawon lokaci ban dawo ba. Murmushi ya mata yana faɗin,
ko ba kaɗan ba kya buƙatar ba mu haƙuri. Mu ne ma ya kamata mu baki haƙuri. Mun gode sosai. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Canjin ta miƙa mishi tana faɗin. Ga canjin, kuma inna ta ce in dawo muku da shi. Sannan ta ce tana yi wa abokin naka mai cutar ulcer ya jiki, Allah ya ba shi lafiya. Sosai wani daɗi ya bayyana a saman fuskar shi. A ran shi ya yaba da tarbiyyar yarinyar. Cikin murmushi ya ce da ita, ki maida wa'annan kuɗin, ki ce mun gode. Ba da ki amsar kuɗin. Fiye da Jamil yayi da ita ta karɓa amma ta ƙi. Ala dole ya maida kuɗin a cikin aljihun shi. Gobe in mun zo talla zan tafi da kwanukan, ta ce da shi sanda ta fara ƙoƙarin tsallaka titi domin ta yi sauri ta koma gida kasantar magarba ta kawo ciki. Sallama Jamil ɗin yayi ta tafi. Jamil ya bi ta da kallo yana yaba natsuwa da kuma hankali yarinyar. Duka ya ɗauki robar abincin ya nufi da ita zuwa tantin da aka basu, wanda suka haɗa da tamfol saboda ruwa da kuma rana, kafin a masa idan shiga cikin barikin sojojin. Sau na yake daga ƙarshen tantin yana latsa a cikin wayar shi, hannun shi ɗaya rike da bindiga a hannun shi. Fari ne sosai, yana da ɗan faɗin fuska, kyakkyawa ajin farko, sai dai ko kaɗan ba fara a sama fuskar tashi. Sanda Jami ya shigo cikin tintin, ya tsina fuska yayi, ya dauko kyawawan idanun shi ya kalle sannan ya amsa salamar. Robar abincin Jamil ya ajiye a kusa da shi, sannan ya shiga ciro kayan abincin da ke ciki. Buɗe ledar soyayyun kajin yayi. Sosai ya mamaki ganin har da wanda aka soya da manja. Kamshin abincin ya daki hancin shi, ya sa ya dago da sauri, yana bin ledar da kallo. Da sauri ya matso kusa da Jamil ɗin, yana faɗin, kun yawa da momina ne? Ya tambaya cikin sakuwa. Me ka gani? Jamil ya tambaya. Ita ce kaɗai take soya min kaza da manja saboda ulcer da ke damuna. Shi yasa ne zargin cewa kun yi waya ne. Ko kaɗan. Wannan wasu na samu suka dafo mana daga cikin garin nan. Ka matso ka ci abincin nan, ka san tun da muka zo baka ci komai a cikin cikinka ba. Tun ɗazu hankali na bai kwanta ba sai yanzu naga an samu abincin nan. Tausayin Jamil ɗin ne ya kama abokin nashi, ganin yadda ya damu da shi fiye da kanshi ma. Ya san duk ƙoƙarin nan yana yi ne saboda shi. Ba musu ya matso, ya sa hannu ya ɗauki cinyar kazar, ya kai bakin shi. Daɗin da ya gauraye bakin shi ne, ya sa ya je yawun shi ya tsinke sosai. Zake waye ya ci abincin sosai, don wannan girkin ya fi na mai sama daɗi. Bayan sun gama cin abincin, sai cincin da dubulan ɗin duk abincin da a cikin jakunkunan kayan suka saka, saboda taimakon gaggawa. Abinci kuma suka rufe sauran saboda dare. Sai a lokacin suka samu nutsuwa. Jamil ya dubi abokin nashi ya ce da shi cike da kulawa, gaskiya Hammad, yarinyar nan ta iya girki. Ba mai cewa daga cikin rigar nan ta fito. Ji abincin fara tai. Kai wallahi wannan ko a birni sai kai da gaske za ka samu inda aka iya wannan girkin. Cikin rashin fahimta, Hammad ɗin ya kalle shi ce da shi, dama yarinya ce ta dafo abincin nan? Eh, yarinya ce, don a yanayin yadda na kalle ta, dududu yarinya ba za ta wuce sa'a su rage ba. Ma'ana ba za ta wuce shekara 14 zuwa 15 ba. Nono fa suke sayarwa. Na roƙe ta akan ta girko mana abincin nan. Sosai abin ya ba Hamad mamaki, don shi inda zai iya tunowa baya jin ko ga Sarayya ta iya kunnawa. Bare a yi zancen da kuwa, bare a yi zancen dafa ruwan zafi. To ta yaya yarinya sa'arta za a ce ta fi mominsa iya girki, ta yaya? Na haka in mun yi satilin komai, zan bi ta in ga gidansu, don mu dinga zuwa cin abinci can gidan nasu, mu daina sa ta wahalar wannan yawon da take. Jamil ya faɗa yana mai kallon Hamad ɗin. Ba da Muhammad, ya faɗa yana mai nazarin zancen. Innarta mata ce a yi maka sannu saboda ulcer da ke damunka. Jamil ya faɗa yana murmushi, don ya san ba za su wanye lafiya ba. A matuƙar fusace, Hamad ɗin ya dube shi na faɗin, au, ka ce bara ka je kai saboda ciwon da ke damuna ko? Amma wallahi ka cuce ni, kuma ba inda zani, wallahi ba zan je gidan nasa ba. Ya faɗa sanda ya miƙe yana fitowa daga cikin tantin. To ma sauraro, an ce ƙarshen laifin daɗi ƙarewa. A yi haƙuri mu dakata a nan, sai a tara a shiri na gaba. Za ku ji muryata wani iri,
To hakan ya faru ne saboda murar da ke damuna, amma insha Allahu nan kusa za ta dawo garai kamar yadda kuka saba. To, ba dai mu dakata a nan sai a tara ashirin na kafa don cin yadda za ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku mai suna tamun kankanta. Wanda ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku taɓa wani alama ƙarar sanarwa domin a dinga sadar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share na wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna da damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba kuma section kamar da muke kawo muku. A huta lafiya.